abokina sai ka fara ba ci sana'a da nake canza sana'a saboda yiwa saboda na wanda ya da take wucewa kuma wanda ta gidan kamar mutum wata jiraga an yi baikonta yanzu babanta ka baki daya ya hana ta fitowa su yake kawai daga fitowar ta kawai ranar fitar wani kuma ga baki ɗaya wannan sabbata kawai ita ake son gani na ganta ne kawai na yi fitowar daji saboda idan na je Allah ya taimake na zama kwastoma a gida in ka ga na samu wajen kunne na dai sana'a za ta canja? To menene ba sana'a ba ce ba? Kana da sana'a ka kuma za ka tafi sana'a saboda wata? To kuda me ce? Me kuda ce? Sai ka faɗa. A ranar biyan bukata rai ba a bakin komai yake ba. Wallahi sai gaskiya. Gobe nan zan fara. Insha Allah yanzu haka ma wajen nan tunanin tafi ta bani hawa. Ni dai ba abin da zan ce faɗa alkhairi malam faɗa alkhairi ko kai to put your drinks up kawai Assalamu alaikum. Za a sai ruwa? Baba, za a sai ruwa? Za a sai ruwa? Jarka nawa? Baba jarka nawa? Me ruwa jarka biyu. Ta. What's happening? We drink tonight, girl. Ya haka malam. Nace kana zubarwa. Nace kana zubar mana da ruwa a nan. Baba! Let's go! Yeah! Me haka? Ya haka? Wallahi dan iska ne baba. Dama duk san inda zan wuce ta kallo na har sai na hure ciki. Wurin sa'in ma wallahi ya kame har wajen tuntube nake baba wallahi dan iska ne. A to kice ba ruwa ba zo ka basira ba. Zuwa kai muka aika a gida. Wallahi baba kwarto ne. A'a wallahi ba. To ai kwarto ne ma. Ya zo gidan uban kwartaye. Wallahi zuwa da sai ba. A'a ta kare. Kai ka gani ba. Daga dogo. Wallahi baba kwarto ne. La ilaha illa huwa. Babu dan iskan ne da har gida min aika. Wallahi ruwa da sai ba. A'a ai ka ma tare da ka. Wallahi ruwa da sai ba. Ruwa ko? Yi wallahi. Idan uban ka ne fara zuwa wallahi ruwa da sai ba. Wallahi sai ka tare ka. Ya haku. Na ba yi barau. Kana yin barau wallahi. Kana fita haka wallahi. Wallahi ruwa da sai ba.